abin da zaki ba a koya min ba mun shara. ba a koya ba an zuba miki ki abin da zaki ba a koya din ba an zuba miki ki abin da zaki ke Salamu alaikum. Kai shara a nan. Ke wace idan matsiya ce za ki ringa zaga min iyali na? Ke kin san wannan wace ce? Ba ki da hankali? Ba ki san wace ce? Ke jahila ina ce? wannan kaza Ke ce kaza. Wallahi ki kiyaye ni. Wallahi. Bagon banza bagon gwan bigidajen banza bigidajen wobi. Ka ce da man shayyan yana ci kenan. Kai din banza. Kai da matar da za ta zaga ya mata. za ka zo kana zagan mata kana An zage ta. An zage ta. ashe baka da mutunci Nace an zage ta. dama ba zan amana muke da kai ba. Banza ita din kofi. Ya Kai billahi la ilaha illa huwa na fi ka rake mutunci. wa ita din banza. Ita din banza billahi